subscribe. Ka taɓa gani na shiga al'amarin wani? Hadisi ne ingantacce min husnul islami mar'i, yana daga kyan musuluncin mutum tarkuhu ma la yahni, ya bar abin da babu ruwansa. Ai kai baka bi wannan tsarin hadisin ba, baka bi shi ba, inda ko ka bi shi da baka aikata abubuwan da kake aikatawa ba. To abu da nake aikata kai ka koya min karatu? Kai ka koya min karatu? To karatun da kai ai bai amfani ka da komai ba. Bismillah, na taba zuwa na tsuguna ka biya min barantana ka gaya min wani inji, kai ina ruwanka da al'amari na? Ba za mu fasa gaya ma gaskiya ba, mu wakilan Allah ne kuma dole sai mun gaya maka ga abin da zaka kuma ka yi. To ni wakilin babanka ne? Shine na ce ku wakilan Allah ne, ni ka gaya mun in wakilin babanka ne. Kar dai ka zage ni. In na zage ka me za ka yi? Ni sanin mutunci ne? Duk wanda imin kankara sai neman na itace. Karkarin ta ka ce za ka yi tsayawar dare a kaina. Kana ji da takara, ina ji da tilawa. Wallahi kuma ka sani ka gaya kana ji da satu, ina ji da hadda. Na gaya maka za ka san ni ka gaya wannan magana. In sani. Wallahi ka sani ka gaya wa. Gaba ba ka kuma gaya wani. In sani na ce. In ka raga mun ba ka kaunar Allah. Ni ma din tsayuwar daren na iyata. Mu da muka iya jawo ta ma an muka tashi jawo aya mu jawo farkon ta mu jawo karshen ta, sai na jawo tsakiyar amma sai in jawo tsakiyar watini. Ha? Sannan in je in tafi tsakiyar wa qala Allah, sai in tafi can karshen subhanallazi. Inda wajen awalam yara da na tashi kawai sai in jira sumuni na akan yasin. Ha? Ha? Ku tayi. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.